su ABZ ne mai waka. Nace Allah kare mu, Allah kare mu, nace Allah kare mu. Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu, Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu. Ita coronavirus cuta ce ta kirkira aka ce, mai da jikin ɗan adam ya koma kamar bayan itace. Ita coronavirus cuta ce kuma ta yi fice, ita ke mai da ɗan adam ya gigice in ya zauce. Maganin fa corona na da yawa ya fi ganyen cikin itace. To Allah kare mu da coronavirus domin mu dace. Ita ai tsoronta muke, Allah maganinta yake, karabayinsa yake wanda suka tsinci kansu ciki. Ita corona masifa ce, ita corona bala'i ce, ita coronavirus annoba ce ai tabbatacce. Yau to ga mu cikin coronavirus, ilahu muna neman afuwa, Allah muna neman afuwa, Allah muna neman afuwa. Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu. Bi iznillahi tabaraka ciwon nan zaya ware. To ai haka babun zaya share. Mutane za su matawa daga yara har dattawa akan wata ciwo mai suna coronavirus. Ai so muke ki can, so muke ki can. Coronavirus to muka ce so muke ki can. Allahu muna neman afuwa, Allahu muna tuba, ka kare mu daga sharrin coronavirus ya rabba. Ai ita ce take so ta dagula kasan nan babba. Wai ita corona ake cewa, wai ita corona ake cewa. Allah ka raba mu da annoba, Allah ka raba mu da annoba. Gashi kudin talakawa ya kare, Allah ka ruwa, talakawa na ta kuka. Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu. Wurin sana'o'in mu an kulle, manyan masallacin juma'an da muke sallama an kulle. Wai su a nufin su bara fa mu roki ba Allah ba kasu ya kulle. Kuma ga azumi tana zuwa wata mai falala kamar farar kyalle. Kuma ya zami da kofi, ki gari ai an rufe ko ina kamar ai an kifa da kofi. Ya rabbana kana kallon bawanka cikin tsananin kaifi. To ai kwanka muke so, wasu ai burin su suke so, wai kasan wata zauna a haka. To mun gane nufin su, Allah roko muke gunka, da mun sha maka kana ɗauka. Allah afuwa muke nema. Allah ga mu cikin yanayi, ba fa zafi bace bale ma a ce ta yi kamar sanyi. Ita cuta ne mai da tsallaka ya dinga juyayi. Wasu ko suka ce cutar masu kuɗi ce take yayi. Shi ko burin fatalaka ya ji an ce corona ta yi can, ta yi can. Domin ita corona masifa ce, ita corona bala'i ce, ita corona ai annoba ce ta kirkira aka ce. Sai ta kare can, sai ta kare can, sai ta kare can, sai ta kare can, sai ta kare can. Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu. Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu. Allah ga mu a kangi na coronavirus ta ishe mu. Allah kare mu. Ga masu neman lambar waya, kudan na 081 40 93 33 32 ku kira ta su ABZ. A gode.